ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Welcome to my channel. To fa jarumar wasan kwaikwayon nan wato Hauwa Waraka ta taɓo ruwan dafa kanta yayin da ta taɓo matan da suke zaune a Saudiya. Kungiyan da suke zaginta su ne mata raddi suna tona mata asiri. Bari mu sa muku bidiyon ku kalla, amma kafin nan da Allah ku danna mana subscribe kamar haka. Sannan ku danna ƙararrawa domin haka ne zai sa ku ringa samun bidiyoyinmu da labaranmu a koyaushe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raddi gare ki Hauwa Waraka. Kina zagin kin yi bidiyo kin zagi 'yan Saudiya da wanda aka haife su a Saudiya. Kin ce mana dabbobi, kin ce mana akuyoyi dabbobi ana bibiyar mu da gudu. Mun zo mun zauna iyayenmu ba su nuna mana Najeriya ba, su nuna mana danginmu ba. Su wanda aka kai su Najeriya watakila ma za su nemi kuɗin haya ko kuma su ma san inda za su je su zauna ba. Duk mun ji mun gode. Abin da nake so nuna miki shine Hauwa Waraka. Duk duniya babu garin da za ki je ki zauna a cikin garin a ce miki gaba ɗayansu dukkansu na gari ne. A kowane gari na duniya Hauwa Waraka akwai ɗan iska, akwai karuwa, akwai ɓarawo, akwai maye, akwai shege, akwai ɗan halak. Kamar yadda a Najeriya haka zalika akwai, ban ce miki ba Saudiya ba, saboda duk duniya shi ɗan adam duk duniya ko ina idan kika je ki zaki samu. Saboda haka rayuwa take, duk inda kika je ki dole ki samu nagari kuma dole ki samu lalatacci. Abin da nake so nuna miki a nan shine kin ga bayana littattafai ne. Kin san dai a Saudiya ba a sai da littattafan karuwanci ko? A Saudiya ba za a sai da miki littattafan da zaki koyi yadda zaki ki karuwanci ba. Kuma sannan wannan uniform ne a jikina, kayan makaranta ne. Kin ce ana haifar mu muna zuwa wanke-wanke muna waye. To ai wanke-wanke shi wannan ne a tunanina aiki ne. Sannan kuma sana'a ce mai duk inda sana'a take gaba abun kunya bane mai sana'ar ba, ko da a ce tallan gora kake balantana dan kana wanke-wanke. Kuma wanke-wanke fa an san shi a duk inda mace take, kowace iriya in dai mace ce an san ta da wanke-wanke da gyaran gida. Kuma me idan ka je ka yi wani wanke-wanke kuɗi fa za a baka. Abun kunya shine kai saka ko kuma ka je kai karuwanci. To kiga kuma wanda ya wanke aka bashi kuɗi ai ba abun kunya bane ba Hauwa Waraka. Kin gane? Sannan kuma na yi bidiyo na baki na mayar miki da raddin abin da kika yi. Na mayar miki da raddin abin da kika yi da kuma asalin ta yadda kika fito har kika je kika shiga industry kika fara yin harkar fim. Kin gane? Sannan kuma ni ba zan zage ki ba kamar yadda kika zage mu, saboda ba zan nazzalar da mustawa na ba irin naki mustawa, saboda ke na ga alamun kawai dai kamar kina da matsala a kwakwalwar ki ko kuma shaye-shaye ne ba sani ba. Saboda haka ki kula, dan na rantsi da girman Allah idan kika shigo Saudiya kika ce zaki ke ba ma idan kika shigo Saudiya kika ce zaki haka ba, Allah ya kawo ki Saudiya. Za mu nuna miki mu yan zaman Saudiya yin iska ne, mu yan zaman Saudiya mun raina mutane, kowa ya raina kowa. Idan mun raina mutane ke ma kin raina mutane, saboda kin zage mu har kina da bakin da zaki ce mana wai mu dabbobi yan iska mun gama karuwanci. Ke idan ana maganar karuwanci ma ke har zaki yi magana, ai na ma gode wa Allah da yasa ke din ce ma kika yi voice din kika zage mutane. Ke kina yar fim, duk da na san ma ke harka fim din nake kawai suna ta tara. Sannan kuma na san da a yan fim din akwai iska amma ba kowa ba, kuma ke kina ɗaya daga cikin yan iska. Saboda ni ba zan haɗa yan fim ba gaba ɗaya in zage su kamar yadda ke kika haɗa mu dukkan mu yan Saudiya kika zage mu kika ce mana yan iska karuwai masu wanke-wanke a gidan mutane, ana bin mu dabbobi akuyoyi waye da sauransu. No, a yan fim din akwai nagari, akwai masu tarbiyya, akwai kuma wanda suka san darajar mutane, sannan akwai wanda suka san darajar kansu, suka san darajar iyayensu, ba sa zagin mutane, ba sa gaya wani su cewa wasu karuwai ko kuma su cewa wasu yan iska. Kin gane? Saboda haka ki iya baki, don kowa ya iya allon shi zai wanke kayan shi ake cewa ko menene. Almuhim, duk ranar da kika zo Saudiya wallahi Hauwa Waraka sai kin rena kanki, sai kin daku, sai mun ga uban da ya daure miki gindi a Najeriya gaba ɗaya har ma har karfin ba ke kina waike a Najeriya. Idan aka zo, idan Najeriya ta ubanki ce, ubanki ne shi kadai ya gina Najeriya, sai ki hana yin Najeriya idan suka tafi daga Saudiya su je Najeriya sai ki hana su shiga. Ko da yake zaki iya, saboda ke ma bayarwa kike yi, dole a yi miki abin da kike so. Kin gane? Yar karuwa